أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A zama da ta gabata na yi bayani akan abin da ya shafi ma'anar siyasa da kuma matsayinta a cikin addinin musulunci ta fuskacin aƙida. A yau insha Allah za mu yi bayani akan abin da ya shafi siyasa a cikin musulunci daga ɓangaren abin da ya shafi ainihin fiƙihun musulunci. Yana da kyau mu gane cewa dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar mana a cikin addinin musulunci waɗanda suke tsara rayuwar ɗan adam baki ɗaya a cikin wannan duniya, kamar yadda na faɗi a bidiyon da ta gabata cewa Allah ta'ala shine wanda yake ya fi kowa cancanta ya ainihin sanya doka a cikin doron duniya, domin shi ya yi halitta, shi ke mallakan halittan, sannan shi ke da iko, shi kaɗansa ke da iko ya sanya doka domin gudanar da al'amuran wannan halitta. A matsayinmu na halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, to mu ma ya zama wajibi mu bi dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ake kira ainihin fiqhun musulunci. Dokokin musulunci a cikin fiqhun musulunci sun shafi ɓangarori ko sun kasu kashi-kashi. Akwai abin da ya shafi dokoki na ainihin ibadodi kamar sallah, azumi, yana farawa tun daga tsarki, sallah, azumi, hajji, zakka, ainihin jihadi, al'amru bil ma'ruf da annahi al munkar, umarni da kyakkyawa da hani gabar mummuna. Duka wa'annan sun shiga cikin babuka na ainihin ibadat. Bayan wannan akwai babi na ainihin mu'amalatul zaujiyya ko kuma abin da ake cewa masa ahkamul usra, wato hukunce-hukunce da suka shafi aure da ainihin shika da ainihin zamantakewa da hakkokin miji akan mata da hakkokin mata akan mijinta da kuma abin da ya shafi hakkokin 'ya'ya akan iyayensu da hakkokin iyaye akan 'ya'yansu, hakkokin abin da ya shafi raino da kuma shayarwa da ɗaukan ciki da idda da sauran ire-iren waɗannan matsaloli na zamantakewan aure. Haka zalika abin da ya shafi gado da sauransu duka suna shiga cikin wannan. Babi na uku a cikin babukan fikihun musulunci shine babin abin da ya shafi mu'amala ta kuɗi, tun daga kan hanyoyin mallakan kuɗi, kyauta ne, kasuwanci ne da sauran ire-iren nan ko abin da ya shafi ainihin bashi, dokokin da suka shafi kuɗi tun daga kan kasuwanci, saye da sayarwa, ainihin sharika, yin kamfani da kuma haɗaka, da abin da ya shafi bashi da ainihin abin da ya shafi kyauta da abin da ya shafi dukkan wani nau'o'in matsaloli na kuɗi, daga ciki matsalolin zamani, matsalolin ainihin gudanar da bankuna a musulunci a cikin al'umma, da matsalolin abin da ya shafi ainihin insurance da ta'amin kenan, da abin da ya shafi matsalolin ainihin cin bashi da sauransu. Duka waɗannan matsaloli ne wanda musulunci ya tanadar da su. A cikin fikin musulunci akwai bayanai da kuma hukunce-hukunce filla-filla, kuma bin waɗannan dokoki baki ɗayansu wajibi ne akan kowane musulmi da musulma. Haka zalika a cikin fikin musulunci akwai dokokin da suka shafi ainihin dokoki na alƙalanci da kuma gudanar da ainihin hukunci tsakanin masu husuma a cikin al'umma da yin sulhu da kuma sasantawa. Daga cikin waɗannan dokoki su ma sun kasu kashi-kashi. Akwai dokoki na zamantakewa, kamar an samu rikici tsakanin ainihin mutane na zamantakewa, da matsalolin abin da ya shafi gado duka an samu rikici, da matsalolin abin da ya shafi ainihin hakkokin zamantakewa na makwabtaka da sauransu, idan wani ya hau kan hakkin wani, ko idan wani ya zalunci wani, ko idan wani ya ci hakkin wani, ko idan wani ya saci kayan wani, ko na makamancin haka. Haka zalika akwai dokokin da suka shafi ainihin manya-manyan laifuffuka, kamar abin da shafi sata da kuma fyaɗe da zina da ainihin luwaɗi da sauran ishaƙi wato ainihin maɗigo da sauran manya-manyan laifuffuka kamar kisan kai da zubar da jini da ainihin fashi da makami da kwaci da damfara da sauransu, cin amana. Duka waɗannan dokoki masu ainihin tsauri da kuma ainihin dokoki da suka shafi manya-manyan laifuffuka kamar alƙadayar jina'iyya, abin da ake cewa criminal cases, duka waɗannan musulunci ya tanar da su, kuma wajibi ne a bi su dalla-dalla kamar yadda Allah ya shimfiɗa mana su a cikin Alƙur'ani da Sunna. Wajibi ne mu bi su kuma mu zartar da su a cikin rayuwarmu. Wannan shine bin musulunci sau da kafa. Haka zalika a cikin musulunci a cikin fiqhun musulunci babi na ƙarshe shine babin abin da ya shafi al-ahkamul amma da kuma al-ahkamus siyasiyya, wato manya-manyan dokoki da suka shafi a gudanar da mulki da siyasa. Kenan daga nan mu gane cewa a cikin fiqhun musulunci ma babi na ƙarshe daga cikin babukan da ake karantawa a cikin fiqhun musulunci, wanda akwai a cikin littafan kowa a cikin kowace mazhaba na sunna da shi a gaba daya, an tanadar da shi shine babi na mulki da gudanar da mulki da kuma siyasa.
idan mutum ma ya ce wai babu siyasa a cikin musulunci, to lallai wannan jahili ne murakkabi, bai san musulunci bane kwata-kwata, ko dai kuma karatunsa bai nisa ba, a iya karatunsa a fiqh ya tsaya ne a babin tsarki da alwala, ko kuma ya tsaya ne a babin hajji da umra da sauransu, amma bai je abin da ya shafi babi na qadaya, ainihin ahkamul usra, ko kuma ya je mas'alolin abin da ya shafi ahkamul daula da kuma ahkamul qada, wannan bai je kansu ba. Amma matukar mutum ya je kansu zai gane cewa siyasa yana ɗaya daga cikin manya-manyan babukan fiqhun musulunci da ake karanta shi a cikin kowane littattafai na fiqhu da kuma ainihin dukkanin mazhabobi na musulunci baki daya a cikin jami'o'i na musulunci baki daya a duniya. Da aka daga nan da mu gane cewa bin dokokin Allah a cikin Alkur'ani, kamar da a wancan zama muka karanta ayar Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwatish shaitan, wa ya ku inda suka imani ku shiga musulunci baki dayan ku, kada ku bi tattakin shaitan. Bin dokokin Allah cikin abubuwan da na zana baki daya ba kawai ya ta'allaka akan sallah da azumi da zakka bane da sauran mas'alolin ibada. Lalle ya kamata mu gane cewa kamar yadda zama wajibi ne mu yi sallah, to haka zama wajibi ne mu zaɓi shugaba ko mu tsaye da shugaba kamar yadda ya zo tsarinsa a cikin Alkur'ani da Sunna. Kamar yadda ya zama wajibi mu yi azumi, to wajibi ne kuma mu zartar da dokokin Allah. Abin tambaya anan shine, idan har mun yarda da cewa mu musulmai ne, kuma mun yarda da cewa dokokin Allah wajibi ne mu bi su sau da kafa. Abin tambaya anan shine, dokokin da ba zai yi a bi su ba, a zartar da su ba, sai da hukunci, sai da doka a hannu, sai da gwamnati a hannu, ta yaya za a zartar da su? Su kenan sun yi expire, ba za a zartar da su ba? Akwai dokoki da suka shafi ainihin sata, as-sariqu was-sariqatu faqtahu aydihuma. Barawo da barauni Allah ya ce ku yanke hannunsu. Ta yaya zaka yanke hannunsu in baka da hukunci a hannunka, in baka da gwamnati a hannunka? Allah ta'ala yake cewa walakum fil qisasi hayatun, an sanya muku ainihin rayuwa a cikin qisasi da ramako. Idan mutum ya kashe a kashe shi, idan mutum ya cire idon wani a cire masa nashi, in mutum ya zubar da jinin wani a zubar da jininsa. Ta yaya zaka iya zartar da wa'annan dokokin in baka da gwamnati a hannunka? Haka zalika idan kana cewa zaka zartar da dokokin Allah, Allah ta'ala yake cewa wazani Allah yake cewa asariqu wasariqatu faqtahu aydihuma, barawo da barawniya ku cire hannayensu. Ta yaya zaka iya cire hannayensu in baka da gwamnati a hannunka? Haka zalika Allah ta'ala ya ce wajibi ne mu tsaye da dokokinsa, mu zartar da dokokinsa. Faman lam yahkum bima anzalallahu, Allah ya ce duk wanda bai zartar da dokokin Allah ba, fa ulaika humul kafirun humul fasiqun humul zalimun, wa inda basu zartar da dokokin Allah ba, Allah ya sifanta su da cewa su kafirai ne, azzalimai ne, kuma fasikai ne. Kenan ya kamata mu tambaye kanmu, mu fa kafirai ne ko mu fasikai ne ko kuma mu azzalimai ne? Idan kana cewa lallai mu ba ɗaya ne daga cikin wannan ba, amma mun samu kanmu cikin halin ainihin rauni ne, wallahi wannan ba uzuri bane a gaban Allah. Ai kuna da ikon da za ku zaɓi shugaba muslim ticket, kuma har ya zamo shugaba musulmi a cikin Najeriya. Don me ba ku da ikon da za ku ce a canza system ɗin tsarin mulkin Najeriya domin ya bi dokokin Allah? Tsoro kuke ji? Tsoron Yahudawa kuke ji, ko tsoron kafirai, ko kuma kuna tsoron kafiran cikin gida? Tsoron kafiran waje kuke yi, ko kuma kuna tsoron kafiran cikin gida? Atakhshawnahum wallahu ahaqqu an takhsha. Ko kuna tsoron su ne? Allah ta'ala shine fi cancanta ku ji tsoron su, ku ji tsoron sa. Da haka kenan wajibi ne mu gane cewa fa muna yaudaran kanmu ne. In an shiga babin siyasa babu sauki, domin lalle addinin ma ba zai ci gaba matukar ba a yi siyasa ba. Duk wanda suke cewa babu siyasa a musulunci, babu zanga-zanga a musulunci, babu kaza a cikin musulunci, wannan jahilci ne. Na'am, wasu daga cikin su ana musu kallon malamai ne, amma wallahi daga cikin su an musu wankin kwakwalwa tun suna cikin jami'a. Wasu ma ba su ma je jami'a ba, ballantana su waye, domin wannan matsalolin da nake gaya muku ne wanda bai je jami'a ba zai gane su ba. Wanda bai je jami'an musulunci ba zai gane su ba kuma zai waye ba. Haka zalika wanda ya je jami'an musuluncin ma matukar ba a karantar da shi a irin wannan matsalolin a jami'an musuluncin ma ba zai gane su. Domin akwai jami'an musulunci da ake zuwa ana karanta aqida zalla, ko a je a karanta wata matsala zalla, kuma a gaya musu cewa musulunci bai zo da siyasa ba. Akwai abin da suke kiran shi a wannan zamani da cewa al-islamu siyasi, wato suna so su ce wai wa'inda suke da aqidan zartar da siyasa a musulunce wa'innan yan zafin addini ne, yan kaza ne. Ba Daesh muke cewa ba Boko Haram bane muke cewa, ba wani abu da na ta'addanci bane muke cewa. Abin da ke cikin littafin Allah ne ta hanyar siyasan, kuma ba ta hanyar daukan makami ba yiwa a canza gwamnati ta hanyar daukan makami. Wannan mun gani misali da yawa a cikin duniya. Haka zalika Allah ta'ala bai kawo mana wannan tsarin a cikin Alkur'ani ba. Wannan yan zafin addini wannan matsala ce ta daban, siyasan su ce kuma fahimtar su ce, amma abin da mu muke da fahimta akai shine wajibi ne mu bi dokokin Allah sau da kafa kamar da ya saukar mana, kuma kaucewa ɗaya daga cikin dokokin Allah nan
saba wa Allah ne kuma yana iya kaiwa zuwa kafirci idan ka yarda da haka din a cikin zuciyanka, kamar na faɗi a cikin bidiyon da ya gabata. Da haka wajibi ne mu bi dokokin Allah sau da kafa a kowane waje. Matsalar da ya shafi ainihin mazhabar sunna da irin hanyoyin da suke ganin ya zama wajibi a bi wajen tsaye da dokokin Allah, da kuma mazhabar shi'a da suke ganin hanyoyin da suke ganin ya zama wajibi a bi wajen zartar da ainihin dokokin Allah da kuma kafa gwamnati da siyasa a musulunci, wannan ya kamata mu bashi zuwa zama na gaba. Insha Allah za mu tattauna a kansa. Abinda muka faɗi da Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fiye mana, karancin ilimi ne. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.